Wannan jifa ta yi yawa, kullum jifa haka. Gaskiya har ga Allah za a ɗauki matakin wannan jifa ya isa haka nan, wannan jifa ta yi yawa haka nan. Kawai lokaci haba. Kamata a bari. Mama me nake kina ta Mama ina yi ina gajiya. Lafiya. Na je kutu kike yi. Yo nan makotanmu ne kowane lokacin jifa ran da suka je baka gani ba nan saman ido na. Jifa? Ga ta nan ma sun kara. Jifa kuma mama a cikin nan. Gashi nan. Kai. Sharati. Amma kai tunaran girman Allah ba isa ba. Idan ba yana dauki mataki ba Allah kina. Ba ki haƙuri. Gaskiya kan. Ki haƙuri. Ki haƙuri. An ziga ni wallahi. Mama. Ke ki bana haƙuri. Ke ki bana haƙuri amma yanzu wallahi ba zan haƙura ba. Na ran Allah ya haɗi mataki. Haba wannan abu yayi yawa. Abu yayi yawa. Gare ya je da duk abin da zai dauka matakin da zai. Abin yayi yawa. Na Yawwa. Hey, gonan tsaya. Da mu kai ni ma su da ni girman Allah baka ba. Wato saboda karna ma hankali. Karna ma mama ma hankali. Sai ka dinga min jifa a cikin gida ko? Ganin ka mana Qur'ani ya sassara kai. Dan taro. Na'am. Dan taro. Ashura. Sake ni Ashura. Sake nace. Nace ka sake ni. In ban da tsaba bakin ciki. In ban da tsaba bakin ciki da tsaba kai. Kullun gidanka ya so ya nama dan uwarka yake ce ma? Dan uwarka. Kullun gidanka ya so ya nama dan uwarka. Bala an jefa inda na san ma yaran za ta same ku. Alquran da bulo zan jefu. Ita mama tana fitowa daga cikin daki. Kai kanta. Me aka nata? Me aka jefo? Sharar. Ai da na san za ta samu gati maka ma. Alquran bulo zan jefu dan uwarka. Kullun gidanka ya so ya nama. Bakin ciki kake min ne? Amma bakin cikin. Na ce amma bakin ciki kake min. ka